a madadin shugaban kwamitin taron kaddamar da yaƙi neman zaben ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar wazirin Adamawa a Kaduna, tsohon gwamnan jihar Kaduna Dallatin Zazzau Dr. Mukhtar Ramalan Yaro da sauran mambobi shigaitan yan uwa da abokan arziki masoya jam'iyyar PDP ta ko'ina zuwa wajen taron kaddabar da yaƙin neman zaben mai girma ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar wazirin Adamawa tare da mataimakinsa Chief Okowa wanda zai gudana a ranar Litinin 17 ga wannan wata na wannan shekara a babban filin wasanni na Ahmadu Bello Stadium da ke nan Kaduna. Masu gayyata mai girma tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Acted Namadi Sambu, Sanata Ahmed Muhammad Makarfi limamin raya karkana da birane mai girma Dallatin Zazzau garkuwar talakawan jihar Kaduna da kuma shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kaduna Felix Hassan Het da dan takarar gwamnatin jihar Kaduna jam'iyyar PDP Right Honorable Isa Muhammad Ashiru Kudan, Honorable Ibrahim Aliyu Sono sakataren jam'iyyar PDP na jihar Kaduna, Alhaji Abubakar Mustapha tsohon organizing secretary na ƙasa na jam'iyyar PDP, sai Alhaji Sule Lamido da kuma dan takarar sanata a jam'iyyar PDP a Kaduna ta tsakiya Alhaji Lawal Adamu Mustala da Honorable Aliyu Bello Youth Leader na jihar Kaduna. Babban bako a wajen mai girma dan takarar shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar da kuma sauran baki wanda za su rufa masa baya shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Chief Yoshi Ayu, babban darakta na yakin neman zaben Alhaji Atiku Abubakar, mai girma gwamnan jihar Sokoto Ali Waziri Tambuwal, gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, Barsa Ibrahim Shehu Shema tsohon gwamnan jihar Katsina da Chief Saban Alhaji Babangida Aliyu tsohon gwamnan jihar Niger, sai Sanata Adamu Aleru, Sanata Malam Ibrahim Shekarau da kuma gwamnan jihar Rivers Inusan Wuke, dan takarar gwamnan jihar Zamfara da na Katsina Lado Dan Marke, dan takarar gwamnan jihar Kano, Kebbi, Niger, Jigawa da kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Tahir Dalhatu Bafarawa da sauran daukacin yan jam'iyyar PDP masoya da ke sauran jihohi da sassan Najeriya na ƙasar nan da sauran gwamnonin jam'iyyar PDP na ƙasa baki ɗaya. Allah ya kai mu ranar taron. Sanarwa daga Alhaji Lawal Adamu Mustala dan takarar sanata na tsakiya na jihar Kaduna da Dr. Lawal Jibrin Tafida baya goyon marayu, Honorable Hussaini Kero da Jiban Zazzau, Malam Sama'il Suleiman, sai Honorable Hassan Ya'ukura Jambiro Jarman Makarfi da kuma Honorable Usman Mafi Miskila da Hajiya Hanatu BZ1 garkuwar PDP. Wannan sanarwa zai zama to katin gayyata ga dukkanin 'yan jam'iyyar PDP da ke ko'ina a Najeriya a madadin shugaban kwamitin taron kaddamar da yaƙi neman zaben